Dahiru Oma Oga yayi aure suna ta ma'aiki uwar gida Alhammatin ya amarya Hausa mata Allah Isa Dahiru Oma masna uwar gida Alhamma Hausa Abdul Qadir amarya to da sunan wahidin zan fara Allah ubangiji jallalla Isa Dahiru Oma ka taimake ni na yau akar aure har ta zama ni talla aure na biyu Allah da ya kaji barewa ya shaho yayi abubuwa an kalla uwar gida Hausa ce magana za na yi wakar auren ubangida na Allah yarda Isa Dahiru Oma masna uwar gida Alhamma Hausa Abdul Qadir amarya Rabana kallon ka dubu na salati ga dan Amina babban Isa Dahiru Oma manzan Allah manzan tsira kamar shi kun san ba za a yi ba aure na biyu cikon darajar Ali sahaba ina sanya ko guda cikin su ba zan warewa Rahama uwar gida Hausa ce albarkacin sannan manzo Allah sa an ko amaryata Isa Dahiru Oma yayi aure na biyu cikon darajar shi uwar gida Rahama Hausa Abdul Qadir amaryata ni na san in magana ce kuma dalili ke sa sabo Isa Dahiru Oma kaga kamar Hassan da Hussein na onkun su za a cewa kauye aure da YouTube da darajar na hange amarya ita da ango sun yi daban da halin su sambo uwar gida Hausa ce Isa rabana ya yarda mutum mata biyu babbar kyauta Isa na uwar gida Alhamma Hausa Abdul Qadir wallahi ruwan shayi shi lifitan ne salsalar sa kulura Isa Dahiru Oma to inda mutum iyaye akai tilas ya alo yayi masa kara aure da YouTube da darajar Isa Oba masu mai hakuri ni ba ta salatai na yo tsara uwar gida Hausa ce al'amarin kai kon Allah ne mai mata biyun burgewa Isa Dahiru Oma yayi aure na biyu cikon darajar shi uwar gida Alhamma Hausa Abdul Qadir amarya sallama salamu alaikum an goja amarya ga murna ta Isa Dahiru Oma sai billahi raba mai atine na mashini na bugowa gaja aure na biyu cikon darajar yau Isa na zanawa murna Oba mazu ya kara samun mata uwar gida Hausa ce angon Hausa Abdul Qadir masha Allah Isa Dahiru kwashi murna uwar gida Alhamma Hausa Abdul Qadir amarya ta a gaida ke mama ta Aminu uwar gidan Isa Oba Isa Dahiru Oma Rahama ko ni zani shaida rufin asiri gun Oba yayi aure da YouTube da darajar shi kin jure wahala da dadi kin zauna gunki da akwai ma uwar gida Hausa ce yau Allah ya yi maku albarka ba wai ne Isa Dahiru Oma bi musilar kira hama ba wai ne ba uwar gida Alhamma Hausa Abdul Qadir amarya Rahama kika ala hakuri dama a gare ki kan riwa ce Isa Dahiru Oma yau girma ne ya kare kanki san murmuru
ya nuna man hanyar daidai kan in girma. Aure na biyu cikon darajar shi. Maganar mu ba ta karewa in faɗi a hili ko na radawa. Allah ko me za ka yi wasu ya zauto kayo tare. Isa ɗahiru oba yayi aure na biyu cikon darajar shi. Uwar gida ya rama Hamza Abdul Kadir amarya ta ta. Bara na ga da Aminu babban dane a wurin Isa Obama. Isa ɗahiru oba. Ibrahim kallon ke sawa da ganin shi ka gano Obama. Aure da biyu cikon darajar shi. Aisha a wakar nasa da ke sai Abdullahi ne adam Obama. Albarka ƴaƴan ƙoƙara bari na Isa ɗaya kai Obama gode ya sa albarka. Uwar gida an rahama Hamza Abdul Kadir amarya ta ta. Allah ka ji kan baban ango da rashida ya zo mu kasance. Isa ɗahiru Obama baban mu ɗahira Allah ta ya huta aljannatan yayi zance. Aure da biyu cikon darajar shi. Mama ta ango Allah ja kwanan ki gobe uwar kowa ce. Mama duk ta salarki muka yi girma har muka zamo shahara. Isa ɗahiru Obama yayi aure na biyu cikon darajar shi. Uwar gida an rahama Hamza Abdul Kadir amarya ta. Saifullahi raba mai atine ni wa zan huta kan wakata. Isa ɗahiru Obama wakar aure da na yi wa ogana ni uwa ina murna ta. Aure na biyu cikon darajar shi. Lokona Allah ka bani sa'a ni ma wannan da zan mai mata. Na samu dacewa in zani auren tagara Allah a Isa ɗahiru Allah ayo. Uwar gida an rahama Hamza Abdul Kadir amarya ta ta. Daga bakin Saifullahi Rabi'u mai atumashi Katsina State. Wakar auren Isa ɗahiru Obama.